Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci da fatan an wani lafiya. Kafin shiga cikin labaran da Allah danna mana subscribe da alamar kararrawa domin jin cikakken labarin. Kai tsaye wannan wajen gwajin makaman nukiliya kenan da shugaban Koriya ta Arewa ke yi, wato shugaba Kim Jong-un yake gabatarwa a gaban irinsa, inda yake ganin yadda makaman suke tashi da hanzari ɗaya bayan ɗaya, da yake tabbatar da cewa wannan gwajin ya yi daidai da yadda bukatar Koriya take so. Ya kuma jaddada cewa bukatar hakan ne sa gwajin ta kama a daidai wannan lokaci wanda duniya take fuskantar barazanar kai hare-hare da irin waɗannan makamai na ballistic missiles da kuma abubuwa manya-manya masu fashewa wanda masu cin dogon zango ne kai tsaye daga nan wurin gwajin kenan, inda ya ce nan wajen gwajin makamai ne na sojoji da aka tanada domin gwajin makaman na nukiliya da kuma kananan makamai masu cin dogon zango irin ballistic missiles da kuma danginsu. Wannan ya tabbatar da kariyar sojan Koriya ta Arewa. Jimami kenan a Isra'ila kan yadda sojoji suka rasa rayukansu a hare-haren da Iran ta kai da kuma irin kwanton bauna da dakarun Yemen suke yi musu, wato Houthis kenan a Yemen, inda suka kara lugudan wuta da kashe wani babban jami'in sojan Isra'ila, inda suke ta kuka da wakoki na ban jimami kenan a Tel Aviv, babban birnin kasar Isra'ila, inda sojojin suke bayyana ra'ayoyinsu daban-daban kuma jimami akan yadda wannan asarar babban jami'in sojan kenan da aka yi a kasar ta Isra'ila, inda kuma Netanyahu ya yi jimami da kuma manya-manyan dakarun sojojin da ma kananan gabaki daya suke alhini da kuma sara masa a inda suke masa fareti irin na ban girma da sojoji suke yi wa junansu a yayin wannan mutuwa da aka yi musu, inda suke fareti kuma da wakoki irin na da yarensu suke cewa Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, ka mutu jarumi, ka mutu jarumi, ka mutu jarumi. Isra'ila za ta maye gurbin ka da jininta baki daya, inda ta kara da cewa Isra'ila ce ta yi maka wannan, ba Yemen ba Lebanon ba. Za su rama maka, za su ɗaukan sa kai tsaye daga Isra'ila, inda sojojin na Isra'ila suka ce ba za su bari wannan jini na ɗan uwan nasu babban jami'in sojan ya tafi a banza ba, inda suka kara da cewa dole ne Iran ta ɗanɗana wannan zafin da suke ji suma na rashin wannan babban jami'i mai hazaka da kokari da kuma nuna jajircewa wajen aiki, inda wannan sojan shi ma ya ba da gudunmawa sosai da sosai wajen yakin a Gaza da kuma bangarori daban-daban na Isra'ila da ake yaki da su, musamman a Lebanon da Yemen da kuma sauran sassan na gabas ta tsakiya, inda har yanzu dai kafin nan rasuwarsa ya yi taka tantan da kuma haziki ne wajen kai hare-hare, inda Isra'ila take ji da shi wannan babban jami'in soja da ya rasa ransa a hare-haren na makamai masu linzami na Isra'ila.